wato president ko da yake kace ba ga darahin 'yan kasuwa ne amma kuma kuwa san da 'yan kasuwar ba su ba da goyon baya da haɗin kai kamar yadda ake zato har da rabo da aka musu marmakon sauran ƙasashe wanda farashin ma abinci suka rage suka rungumi kaddara amma munan namu ba su yi shi ba. Ni ka san ka ce wancan ɗan kasuwa ne ko ni ban zo wurin kare 'yan kasuwa ba, na zo wurin faɗin gaskiya. Ce maka ne 'yan kasuwa in akwai wani wanda ya ji musu kude takin ga ya ji ma 'yan kasuwa kuma ya ji ma 'yan Nijar, saboda ni ce ma an rihe mana iyakoki. 'yan kasuwan mu dukiyarsu nawa ta lalace benin, waɗansu sun talauce a abada billahi. Kenan diba malam Umar, yanzu in ka diba ka gani kewaye da mu duka gaba ɗaya, duniya duka gaba ɗaya ta juya mana baya.